kawai ta riga ta sa dokoki sosai a kai hey come here na zaka je ofisa ba nan ne gidan Hadiza gaban ba nan ne gidan Hadiza gaban ya akai ai to ana zo mata fara da ke ni ka sa almajirin mata ne ba na maza no ai ta ce duk wanda zai shiga gidan nan sai yayi sabon taken Najeriya na wannan shekara ita ce ta faɗi wannan don haka yanzu tunda Allah ya sa ka zo bara kuma dole sai ma ka yi taken Najeriya kafin ka bar gurin. Ko ba za ta ce ma da almajirai ne wallahi ko no ai ba za ma ka bar gurin bane ba kuma ba za ka shiga ba kuma dole sai kai taken Najeriya na wannan sabuwar shekarar da aka. Ko ba na rantsi da girman Allah wallahi. Okay ba za ka yi bane? Na rantsi da Allah ko tsohon ban iya ba. To yanzu ma na ma bar sabon tsohon za ka yi tunda ka ce baka iya ba. Za ka yi ne ko ko? Allah ubisa dan Allah ka. Ai ba mutunci kawai ka yi shi na ce ma. Ubisa da Allah kai mu ne mutum. Ka wuce ina. Irin ku kolan ba koya muku me amfanin za ka yi ne koko to obisa zan yi waya yi ina jiran ka ko kakkare kafafuwan ka to yi bayani ina jin ka yi arasko kwa no stop ba haka ne bane waya ga maka haka ake taken Najeriya wallahi obisa ban iya ba dan Allah ka wannan sabon kake ko tsohon mu je tsohon Nigeria skolobe hey stop za ka dinga daga mun murya haka ka yi shi kasa sama kuma ina ma magana Nigeria skolo